Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-salam jama'a kulu mataran ko mataga hamen. Ara wani ya fo sina rena Omar Haruna Zarma Tech TV. Inshallah yi wani hankun bi da yara yi ta baran sa ara wani WhatsApp ora matkanci ni gite ki tonton wani WhatsApp hantu mai beraga. Alal misal borfon yi be kan yi Moises gona problem hantum kani sdi akbol. To inshallah yi wani hankun bi da yara yi ta baran sa matkanci ni gite ki tonton wani WhatsApp hantu mai ga beraga kan hantum kulkan kan wani WhatsApp da harena kulka go nigdi hantum mo tonton bera inshallah. Kama cin kukan den in free one bidara. Alba in free one bidara don kun tin wani channel wani raka an tan man na ni sa abon mo yin waran gal farum na ni sa abon mo bidai parta zan wani ya post ne sai ngai mo du bidai wani fa. Wat kulkan tin bidai gul kuma da kan ta mo yin wani ga alfarma nim bis bidai ga man na ni sai kam yo ne kan go gun bene ara wani kam yo na ne mo kuma no ta bidai kai go kan go kana kama cin kukan den in free one bidara. Okay, mashallah din fun wani WhatsApp wara yakin matkan jin go video yakin nikane ben tom bizi hinzo da yakin ganda ne yakin din na yakin nikane ganda parameter setting yakin nig furara yakin din furara yakin nig dinan kai gidan chat namna na furara yakin din fur guda alal misal so da yin furi wani mai sajare amdi wani bere gina wani gano aran fa matakan jini go so yi furi wani mai sajare alal misali matkantina go gidi mai sazo ne matkantina go son so yi furi wani parameter yi furo ita ba na san matkantina ran ga tonta na ga bere andi matkantina ran go gidi mai sazo ate ibano aman fatta gum kubori so inshallah yi furo so din ka tin go furne tom bi hin zo da tin kanu wani ganna na din na tin muka parameter din fur parameter dum kana kai gidan chatting da yawa ya tin furara din furara tin dum tandi kana kai gidan font size makama na ya tin din da na ci nigi na gidan small na gidan medium na gidan large so ibero kan bon ganda kin ci gando din da ka mo hantu mo fatti bambat so ima na kada ka bo aram di mat kan jina gita inshallah so igu ko yak furu message da rango am di mat kan cine aga hantu mo beren da inshallah so mat kan cina aran di hantu mo fatanda iberi andi mat kan cina hantu mo tonton ngon beraga bandaga hantu mo siya cine andi so hantumai kul iferi ifatti bambata to inshallah matkan cini gan terana kalimna assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh am sidin yamuna ni sai abandumon am bi dai parta zara wani yak fosne sai aram dan bi da gun kuban mo andi bi da kani sai aram na ni sai kam nyoni kan go gun ben kan ci like kama cin ku kan den imna sa assalamu alaikum wa rahmatullahi